wanda zamu ga mahaukatan Najeriya. Mai bukatar ya san stupid of the year to ka tsaya ka ji adadin ƙuri'u na APC adadi na mahaukata. Mai bukatar ya san stupid of the year to ka tsaya ka ji adadin ƙuri'u na APC adadi na mahaukata. Mai bukatar ya san kiyasin zararru ka tsaya ka ji adadin ƙuri'u na APC adadi ne na mahaukata. Mai bukatar ya san kiyasin zararru ka tsaya ka ji adadin ƙuri'u na APC adadi na mahaukata. Bismillahi rabu Allah komai zan kai nake faɗa, manzo rasulu ne madafata komai wuya ina faɗa. Allah kare mu sharrukan makiyan tsofaffin nan da hada, hasbunallah wa ni'mal wakili ga duk wasu mahaukata. Mai bukatar ya san stupid of the year to ka tsaya ka ji adadin ƙuri'u na APC adadi na mahaukata. Wannan wakar na yau ta ne domin talaka sai ku ji, talakan duk da yayo APC ya zama mahaukaci. Domin dakiki ne ke maimaito aji don ku ji wahala kunci da talauci don sun mai da mu mahaukata. Mai bukatar ya san stupid of the year to ka tsaya ka ji adadin ƙuri'u na APC adadi na mahaukata. In ka manta bara na tuna ma mallan dan talaka, shinkafa da can kamar banza yanzu tunowa kake saya. Kwallabar man kuli 300 yanzu 1000 ba ta saya. Magi dunkule guda 3 ne 5 yanzu je taya. Garin tuwo idan ka mika 1000 canjin sai dai ka sai gyada. Girki da gas a yanzu kowa ya sanya girma tallaka. Man fetur kullum daga shi ake ba sa batun su tausaya. Kidnapping da sace bayan Allah idan na yi batun tsaro. Su su hau jirgi da su da iyalansu su je cikin tsaro. Musu bare mu je mu hau mota muna tafa muna tsoro. Fannin ilimi idan ka duba yanzu ya taɓarɓare. Su kai 'ya'yansu ƙasar waje mu su bar namu su kangare. Harkar lafiya magani ya fi karfin dan talaka. In ka je asibiti ka dubo za ka ga san ba dan talaka. Ruwan da za a jona allurai sun yi tsada ga talaka. Sai dai a kwantar da shi a gida a rarrabi a jijjika. Malam idan ka zaɓi APC na faɗa ka zama haukaci. Adadin ƙuri'u na APC adadi ne na mahaukata.